shi na ya ci yawo cikin gari ban gane wajen ba sai na haɗu da wannan bawan Allah sai kawo wajen. Sabbin ne mun gode da ƙarin da ka kawo mana kwastoma. Muna jin daɗin aikin ku shi yasa ko mun ga wani ne neman wuri irin haka za mu kawo shi domin mu ƙara jawo mutane. Kuma ni ma gaskiya na ya farin ciki domin na rage ina jin bayani akan wannan wajen sannan kuma ina ganin wasu abubuwa da kai waɗanda suna shiga cikin garuruwa ina ni ma na koyarta mara na cewa lallai suna fi wannan wajen domin ni ma in sai abubuwa irin wanda muka jin ana bayani. To muna da abubuwa gaskiya kala kuma mun gode sosai na welcome. Muna da abubuwa sosai. Na ce kuna haɗawa da kai abinci da mini. Muna da birthday cake, ko muna da meat pie, muna da donut, muna da roll, muna da. In kana da babban waya, in kana Instagram, za ka shiga Instagram, za ka yi sitting. Idan har Instagram to za a same ku idan. Da ka shiga Instagram kai sitting Rahama Snacks, za ka ga hotunan cake kala. Na Za ka ga na abinci kala. Za mu ma bayani sai ka rubuta irin abubuwan da nika so zuwa kamar gobe na nika so nima harkar da zan yi to bai da mafaddi na kama wanda nika so zai da ma'ala yanzu ga takarda sai ka rubuta min sunan da za a rubuta ma kek ɗinka da kalar rigar da za ta sawa. To yayi yanzu ne ga duk waɗanda a bayani na abubuwa guda da ya bai da ma'ala irin gobe zan tuwa in samu na ga abin da na kala na ga sunan yanzu kun an magana za mu yi magana zuwa ƙarfe 2 ta kawo kuɗi saboda in ta kawo abu za ka ba da advance kahin in ka zo an sa ka ba da remainin balance. Yanzu akwai abubuwan da zan ba su a kenan. Yanzu za ka ba da wani abu. To ya ba mu matsala. Yanzu ka ga kamar wayan da after okay gobe yanzu ka kafa tala in kana za ka 3000 to ya ba mu matsala 8000 to yanzu ya take ko wani lokaci ne ta zan iya samun mutum Instagram. Insha Allah za mu dinga kawo muku yayi na gode kai ya kawo mana customer ga shi ka hau mashin yayi mun gode yayi na gode. Rahama Snacks suna sai da abubuwa daban-daban kama daga muna sai da birthday cake kala-kala kama daga screen gross, meat pie, abincin biki, abincin aure da dai sauransu. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu wannan lambar 070 3620 3611 a zo lafiya.